Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana da abokan arziki muna gabatar muku da fasihi kuma eloquent editor wanda duk editing da kuke so a duniya yana yin sa, kama daga kan na tsafi, na fada, comedy, film, waka duk yana yin sa, har ɗaukar waka. Wannan da kuke ganin sa shine ake kira da SSA editor. Dama ta samu ga masu son su yi bidiyo amma ba su iya editing ba, to ga fasihi kuma eloquent editor wanda muka gabatar muku da shi da suna SSA editor. Domin tuntuɓar wannan fasihin editor ku tuntuɓi lambar mu kamar haka. Jama'a, mu mun tafi, mun gode.